Yawa to maimaita masa abin da ka faɗi a kai. Wato Allah ya taimake mu fa kai kadai kai magana ba. Ani fa ko ina zunzure tun mugun kaunar ka. Ai yanda nake son ki baki sona. Allah. Ni fa akan ki sai kuma kwana kan bishiya. Allah. Akan ki sai zama dan gurgu. Akan ki sai kuma makawo sai kuma dan daudi. Dinni kadai. Wannan fa bai kiyaye kashi akan gadan babarsu ba. A gidan uwarwa akan wannan sai ki kashi akan gadan babanmu. Kuma shine sai ka dake ni. Shege gaji mai tafiya kafa yanzu akan wannan zan yi kashi akan gadan babanmu. Ina laifin ka kan gadan yayana. To amma duk ba cikin so bane. Hauka ne wannan. In na kashin wa zai wanke. Kai za ka wanke mana. Yanyare. Wallahi da zan ki masa sosai. Akai na dai zaka iya yin komai da komai. Komai nan yayi. Yawa to bari dan ki ga yan agaji na ya kudin gaisa ko? Kai ka garabu har da yan agaji. Lemon tsami. Shigo kai da abokin nan naka. Muje boss man dina. Yawa to maimaita masa abin da ka faɗi a kai ne. Wato Allah ya taimake mu fa kai kadai kai magana ba. A'a na fadan da kalamai na danya kalamai na. Ya za ka ga mutane da wannan igiye duka yana ke zai wankan jego. A patrol za mu je. Patrol. To kai dan kakan ka inda. Ba dan mahaukaciya bane ni. Ka daure mana ba ka san ta wallahi. Kai aboki na kai fa kace akan ta za ka yi komai kawai yadda suka ce ka daure ka daure. An gama kan bishe kuka ka fe ni? Oji za a yi kawai ka daure. Kai. Ka daure kawai ma. Wallahi bara da daure. Duka na za ka yi? Ai tafi aboki na ya kamata fa ka bari ne shahada na bige ta. Yawwa zo kai. Dama ƴaƴan matsiyatan nan ku nake neman aike ku yan ta gidan talakawa. Zo da Allah kana min kallon rashin kuɗi. Kuma kike kira da talakawa? Duka na za ka yi? Ai tafi aboki na ya kamata fa ka bari ne shahada na bige ta. Da har abada a rayuwa ba za ka ƙara ganin rana ba. A gidan gyaran hali za ka ƙare. Idan kare na shi takalmi ɗauka zai yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mai karfi ba shine mai karfi ba. Wanda za a mai abu ya danna zuciyarsa shine mai karfi. In tambaye ki da mai kuɗi da talaka waya halice su. Allah. Waya halice ki. Allah. To bari faɗa miki inda zaki rika zagin talaka. Dan Allah ya baki abin duniya bai kamata ki amace wani ba. Saboda yau da gobe duk ta Allah ce. Sai Allah ya kwace dukiyar taki ya ba talakan da ke renawa. Ban mu sama ba amma a yanzu tun da Allah ya bani dole in yi shaka da shi. Wulakanta dan adam ba naki bane ba. Ajiya. Ce giya da kanki kamar na sadaka. Ke ga Ke duk wannan fa dukan ta ma balada ne. Allah mu da take ni. Daga na ce ka bani naira 70,000 kaga dan wahala. Yauwa, assalamu alaikum. Baby. Yauwa baby dama kamar ka san kai nake nema. Allah sarki baby wato ni kaina kamar kin san kwana ne ina tunanin ki nace ba zan iya zama ba sai na zo na kallo na kyakkyawa fuskar ta ki Allah wallahi. Dama wallahi naira 70,000 kacal nake so ka bani. Wata kawata za ta yi biki shine zan saya anko. Lalle ma mutumin nan. Daga na ce ka bani naira 70,000 kaga dan wahala. Naira 70,000 din da nace ka bani shine zaka gudu? Amma ka mugun raina mun wayo. Dan wahala aka zaka kare. To in ba almajiran fa menene me ya faru? Ke kundi gurin ubanki. Ke wata kwaila da kike yana raina mata da hankali. Salamu alaikum. Salamu alaikum ko gidan ba kowa ne? Wai dan Allah sai cika mana kunne kuke yi. Wai dan Allah wannan wata kalar jaraba ce. Damun mu kuke yi almajirai ne ni na sani. To abinci ne yau ba mu daura ba da Allah. Kada Allah gafara ta rufe mana baki mun miki kama da almajirai. To in ba almajiran fa menene me ya faru? Ke kundi gurin ubanki. Ke wata kwaila da kike yana raina mata da hankali. Yan mata ma ya suke da mu. In mata tattas abokina. Ke in luka ma face ba. Ba komai ne kawo ba an ce akwai wani alaji da wata sabuwar amarya wata doguwa sirira ba kadan gajeriya ta dan baje ta dan dire. To shine muka zo mu dan mata kuɗi ba. Kuma kin san a matsayin mu na masu unguwanni dole sai muna cikin. Ai dama tambaya kuka zo yi shine kuka zo min da wannan wulakancin. To nan ne kuma ni ce amarya. Shikenan ta faɗi ka sassa riba biyu auren budurwa da ciki. Aran ma mu je mu fara abin da zamu mu je mu zane ta. Kai wannan irin mu zane ta a mata hudu ba za a ce. Mun zama muke hudu ba ne. Hudu ba? Asuwa ko asuwa? Mu a malaman layin nan masu unganin layin nan. To ai ni ba gayyata ku ne ba. Kaga bai kanta da gudu. Allahu akbar. Ina za ku to? Ina za mu je mi kashi. Amma fa sun raina mu wai kashi za su je su yi. Yau wato tunda kun zo kun ce kuna so na dukan ku biyan. Yanzu a kaina za ku iya rungumar transformer? Ni dai ba zan iya mutu a kake bai ko wani dan wala zai mutu a kake. Ni hauka ake yi. Kai waye dan wala. Kai ne ko zan da ku. Ko ayuba zaune. Yau wato tunda za ku iya yin komai a kaina ga lamba account dina ga waya na ku tura min miliyan 1. Amma ko ina sun cika yan wahala. Me kika ce? Ba ku tura min miliyan 1 ba kuma ku an she min waya. Ina za ku to? Gida za mu je mi kashi. Amma fa sun raina min waya. Wai kashi za su je su. Ki Allah isa.
Jela kuma? Ha baban Allah wani irin akwai jela. Me haka? Sai ka ce ba ɗaya musulmai ba. Yau hajiya kina da jela? Jela kuma? Ha baban Allah wani irin akwai jela. Me haka? Sai ka ce ba ɗaya musulmai ba. Wai bata gane mu ba? A to faɗa mata dai mu ne kwastomomin ki da muke zuwa siyan abinci. To kun sai abinci kuma fa. Shi ne na ga kun wani zubin ma'aikata kun biyo ni sai ka ce masu kwacen waya? Abin da yake nufi ba jelar kifi kace fasara mu kake kai inda Allah bai kai ba. Kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce attaqwa da imani a zuciya ki. Mu muke zuwa gurin ki muke siyan abinci ke sayar da jelar kifi. To shi yasa mu saboda jelar kifin da ba muke zuwa gurin ki. Kin ga akwai jelar kifi ki ga wannan babu go house. Din ina sai da abinci da kifi sai kenan sai ku zo ku sai da ruwa akwai wani jela me yasa ba za ka ce min abinci ba? Na dinga sai da abinci ni tuntuni na ma riga da na aure kar ka sake tare ni. Kin yi aure? Kuma ina ke ta kiyawa akai kace wata tsana? Ka duba fa gashin kanta a waje fa ta fito da shi mala'iku hetsi ne mata shi. Kuma ina ke tafiya a akai kace ma hukaci. To da ka kalli jikina me a jikina ka shi ka gani yake ya dina a jiki. Yanzu dan Allah kike tawo madinki. Ina ruwanka? Murya ki ma fa tsare ce. A'a. Idan zaki fito gida kamar da ki sa dogon hijabi daga sama har ƙasa kuma fuskar ki sale kau. Ka ai yanzu mun an waye. Ina waye wata ke anan? Mun ki ga an waye don uwar. Ai malafar ubanka. Gaskiya ne zan dau asara amma kun ga yanzu bari in ba ku ladan wahalar da kuka sha ko? Yawwa baban tinkiya ai kai nake ta nema wai ya magana wayata ne daga an so caji ko dai ka min halin tinkiyan nan ne. Ya zai miki halin tinkiya? Aiki mata ba sunan ki na Khadija. Sunan matar manzon Allah ta fari sallallahu alaihi wasallam. An samu matsala an samu mushkila. Na zo tsallaka bakin ruwa. Daidai kasar ruwa. Sai wayar ta taraf sai ta fada ruwa. Sai kifi ya tabe wayar. Sai watso bin layukan. Na yi zuciya na ban layukan a gurin sai wannan abokin na tun dafi na hankali. Sai ta kwaso miki layukan sai ki rage asara ko kifa ce ki sai ko ba ka ba. Haka yake. A rasa mata bayani. Ai wato na Khadija. Muna cikin tafiya kawai sai yunwa ta kama ni. Na rasa me zan yi kawai na zura hannu aljihu na watsa layukan nan na aza gyada ce mu na tauje su aljihu. Gaskiya ne zan dau asara amma kun ga yanzu bari in ba ku ladan wahalar da kuka sha ko? Alama na Khadija har da hidima haka. Yanzu me kuke so? Hakurin maka zaki siya mu. Ke to bari. Lemon tsami. Ka tawo da shayi. Ai shayi da Ka biredi. to min da lemon zaki. In Allah ya yarda kwantar da hankalin. Za ku ta kokoshi. Wallahi ko da ban gwanda ne. An tuga ni aikin Allah nake so kai a wajen nan. Aikin Allah? Bara ma. Kai me kake so? Hakurin maka. Hakorin maka. Juya kai fa. Lemon zaki nake sha'awa. Allah sarki zama ka samu na taba juya. Juya ka juya.